malamai suka ce ga waɗansu abubuwa guda 7 da za su taimaka maka idan kana so ka samu khushu'i a cikin sallah. An gane ko? Idan ka riƙe wayannan abubuwa guda 7 matakan, to za ka kai abin da muke faɗan nan, sallah za ta zo maka qurratu ayn. Dukkan mu Allah ya sa mu zama. Abu na farko shine istihdaru azamatil bari tabaraka wa ta'ala. Shine mutum yayi iya kokarin sa idan ya tsaya a sallah ya rika hararo girman Allah. Ya ake hararo girman Allah? Shine kana tsayawa sai ka rika jin kamar ga ka a gaban Allah, kana ganinsa yana ganinka, shine ma'anar ka annaka tarahu. Sannan kamar kana magana yana amsawa, shine ma'anar hadisin qasamtu salata baini wa baina abdi nisfai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji ya ce, hadisi ne na Abu Hurairah a cikin sahihu Muslim, ya ce Allah ya ce idan ana sallah na raba ta biyu da ni bangare na da na bawa na bangarensa. Saboda inda sallah fa take da muhimmanci a wurin Allah kenan. Sallah tana da muhimmanci a wurin Allah ta hanyar da yana ware maka lokaci kullum. Idan ka zo za ka yi sallah sai ya ware lokaci sai ku gana da shi, sai baka appointment. saboda haka kana zuwa in ka yi Allahu akbar sai Allah ya fara sauraron ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa ya ce idan bawa na ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yana magana, bawa yana magana akan waye? Akan Allah, sai Allah ya amsa. Ai appointment din kenan. Allah ba zai barka kana ta magana kai kadai yana jinka sai ka gama daga baya amsa maka irin yadda dan adam yake ba, kana magana yana amsawa. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga ubangiji na ubangijin halittu, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya yabe ni, don haka naji yabon ka, ci gaba. Kana magana Allah yana amsawa. Idan bawa ya ce ar-rahmanir rahim, sai Allah ce athna alayya abdi, bawa na ya mun kirari, naji kirarin ka, ci gaba. Idan bawa ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni, na cancanci girma kuwa. Idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke bauta kuma wurin ka kadai muke neman taimako, sai Allah ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, wannan alkawari ne tsakanin ni da bawana, kuma duk abin da bawana ya nema zan bashi. Ka kulla alkawari da ni, alkawarin ya tabbata, baka me kake so? Sai bawa ya fara tambaya ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nan duk kana roƙo ne, saboda ganawa dama farkon ta yabo ne, kayi yabo, Allah ya ce naji kaya ba. Daga baya sai alkawari, nayi alkawari cewa ni bawanka ne, kuma nayi alkawari kai ne ubangiji nake nema. Sai Allah ce to me kake neman? Shine bali abdi ma sa'al, zaka tambaya ne, to tambaya. Sai ka fara tambaya tun daga ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshe tambaya kake yi. Kana gama faɗa sai Allah ce bali abdi ma sa'al, an baka. Akwai wanda yake irin wannan ganawar da wani mai neman appointment a wurinsa? Duk sarakunan duniya da duk alherin mutum da dukiyarsa, akwai wanda yake yi wa mutum irin wannan? Duk lokacin da ka nema sai ya baka lokaci, kuma kana yi yana amsawa, kuma kana gama sai ce an baka. Babu wanda yake yin irin wannan sai Allah kadai. Ba a samu wannan sai a cikin sallah. Kuma ka zo ka yi haka da safe in ka tashi kafin ka fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar asuba fa huwa fi zimmatillah, inda ya zo a cikin jam'i bayan an gama wannan da ubangiji, sai Allah ce kuma na dauki alkawarin baka kariya a yau gaba daya, yanzu duk al'amarinka yana hannuna ne, je ka yi harkokinka, in kana nema zan bayar, in wani zai cutar da kai ni ne garkuwarka, ni ne kariyarka, ni ne rufin asirinka, je ka nema. Sannan a zo da rana an yi ayyuka, an yi hada-hada, to kar a manta sai a sake komawa sai a yi sallah azhar.
an yi kusa a rufe aikin neman hidimar yau na neman sana'a, sai a ce a sake kuma don a sake tunawa da ubangiji, wa aqimis salata li dhikri, kar ka manta da ni, ka zo mu sake wannan appointment din. An yi an gama an koma gida sallar magariba a ce a sake yi, kafin a kwanta da daddare dare zai yi a sake yin sallar isha. Kullum ku yi da ubangiji wannan, banda na nafila fa, sau na farilla zalla a ce kullum za ku yi haka sau 5. Yanzu mutum zai rabu da Allah in yana haka? In dai har yana tuno wannan abin, to wannan shine khushu'in. Ya mutum ba zai ji daɗi a ransa ba, ya zai zama yana da damuwa. Wanda yake bayarwa sun zo sun yi alkawari kuma yana magana yana amsawa, har ya ce duk abin da kake so an baka. Yanzu in ka fito kaga wani yana da wani abu sai ka daga hankalinka a kai, ga me shi kun kulla alkawari da shi. Jama'a ana fahimta? Haka wannan yana daga cikin abu na farko na abin da ke kawo khushu'i, shine ka rinka ji cewa da gaske kana magana da ubangiji ne, kuma hakan ne. Ai Allah ba zai faɗi haka kuma yana maka raha ba, da gaske ne. Duk lokacin da kake sallah da shi kake magana, amma fa sai idan kai ma ka mai da zuciyarka kamar da shi din kake yi. In ba da shi kake yi ba to na ruwansa da kai, saboda shi yana leƙo zuciyarka. Ai wa asirru qawlakum abu jiharu bihi innahu alimun bidati, ko kai a bayyane ko kai a asirce, ya san me a zuciyar. Don haka mafi muhimmanci shine na zuciyar. Ai akwai kurma, shi ya yake sallah ya suke ganawar, shi ma suna yi. Ai akwai wanda baya iya magana, shi ya yake yi. Don haka ba wai furucin bane kadai, na cikin zuciyar akwai. Kana jin cewa in kai magana yana jinka kamar yadda kake ganin sa, yake haka yake, kamar yadda yake ganin ka kai ma kana ji kamar kana ganin sa. To irin wannan nutsuwar ita ake nema. Abu na biyu shine mutum ya samu nutsuwar da ya daina kalle-kalle, ya duka goshinsa yana kallon inda zai yi sujada. Yana cikin abin da yake kara mutum kushuyi. Mutum ya kalli gabansa haka ko yana kalle-kalle, to yana sa shi abubuwa ya dauke masa hankali. Amma in mutum ya sunkuyawa tana nuna alamar ladabi kuma tana nuna alamar nutsuwa da focus. Abu na uku shine mutum ya rinka tadabburin ayoyin da ake karantawa. Yanzu kamar wannan na Fatiha da muka fara, idan kai kake karantawa ka rika ji kamar yanzu na gama Allah ya amsa, kuma ka rika tuna me kace da kace ar-rahmanir rahim, sai ka rika tuna rahamar Allah da fadinta, sai ka rika dan jin nutsuwa. Kai laifi kaza a yanzu ne ma Allah zai yafe mu. Ina fata ana fahimta. In kana tuna mulkin Allah, maliki yaumiddin, ranar lahira wanda mulki shine na karshe, Allah yake da mulkin wancan ballantana na duniya, me kake nema? Allah yana da mulkinsa. Sannan ka tuna cewa ka yi alkawarin ibada ga Allah. Duk wannan abun in kana yi ka rika hararowa kamar da gaske ne, kuma dama da gaske ne. Don haka kuma zikirorin cikin sallah, in kana ce subhana rabbiyal a'la, sai ka rinka tuna uluwin ubangiji. Subhana rabbiyal azim, kana tuna azamar ubangiji. Sami Allahu liman hamida, Allah ya saurari, ko kuma Allah ka saurari wanda yake godiyanka, ni kuma na gode. Allah ka saurare ni. Don haka kana tashi kana faɗan haka, rabbana wa lakal hamd, Allah kai ne mai godiya, Allah kai ne macancancin yabo da godiya. Duk irin wata gaba a cikin sallah in kana ce Allahu akbar, kana tunawa da Allah shine mafi girma, in ba shi ba wanda ya isa ka duka goshinka ka kai shi ƙasa domin sa. Na hudu shine mutum ya rika tuna mutuwa. Don Allah ka daure kafin ka fara sallah a gama, don Allah ka tuna mutuwa. Ka tuno mutuwa da abin da zai biyo bayanta. Ka tuno yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Yanzu kana tsaye kana magana, Allah yana amsawa. Akwai ranar da za a yi na gasken, shine ranar da zai tambaye ka ne ka amsa. Nan kai ne kake yi, shi ya amsa. Akwai ranar da kuma shi zai tambaye ka ka amsa, sai ka rinka hararo ranar. Wannan duk zai sa mutum ya samu nutsuwa a cikin sallah. Na biyar shine mutum ya yi ƙoƙari duk abin da zai iya kautar da zuciyar mutum da tunaninsa ya zama ya rabu da shi tun kafin a gama sallah. Kar ka yi sallah a cikin hayaniya, an kunna wani abu mai ƙara mai wanda zai iya ɗauke hankalinka. Kar ka sa wani abu wanda yake da sauti da zai iya jan hankalinka. Kar ka yi sallah kana jin fitsari. Kar ka yi sallah kana son zuwa bayan gida. Kar ka yi sallah kana jin yunwa ga abinci a kusa da kai. Duk abin da ka san zai iya distracting ɗinka, kar ka bar shi sai ka gama shiri kafin ka fara sallah. An fahimta? Yana cikin abin da yake kawo nutsuwa.
sannan na shidda shine mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya zama a cikin sallah yana mujahada da zuciyarsa akan shaidan. So da wannan duk abin da na faɗan nan zai zama kana ja shaidan yana ja, kana so ka yi shaidan kuma yana ƙoƙari, sai ka maka tunanin kaza sai ka yi ƙoƙari ka cire, tunano maka da damuwa kaza sai ka yi ƙoƙari ka ture. Dama jihadi ake, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kana ja shaidan yana ja kai kuma kana ƙoƙarin turewa, da haka ake yi. Amma in ka fara sai ka bar shaidan ya ja to karshe zai kwashe maka. Sana abu na bakwai na karshe shine istihdaru thawabil mutarattab ala al-khushu'. Shine mutum ya turo wannan hadisin da muke karantawa yanzu, ya rika tuno ladar da aka ce za a samu in kana da khushu'i. Aljanna fa aka ce za a bayar, wajabat lahul janna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kai kokari har a gama sallar, tunda aka fara ka ji ka samu wannan khushu'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muqbilan biha qalbuhu wa wajhahu, ya miƙa zuciyarsa, ya miƙa fuskarsa da gangan jikinsa. To ka tuna tun da ka fara haka kake har ƙarshe kana tuna wannan, sai kuma kana tuna ladan da za a samu. Kana yin sallama ai kai ka kawai ka ce Allahu akbar, ai an gama, ka samu kawai. Jama'a an fahimta? Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da malamai suka ce suna taimakawa wajen samar da khushu'i a cikin sallah. To kuma ina ji da nan ne lokaci ya kare mu. Akwai ɗan fa'idoji kaɗan, amma tun da dai lokaci ya kare za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba za mu sa, sannan mu je kuma hadisai na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.